Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta gasar MLS ta Lottery FC na gab da daidaitawa da ɗan wasan Newcastle da Paraguay Maguire Almirón mai shekaru 30 a kan fam miliyan 61, Everton za ta sayar da ɗan wasan ta mai shekaru 23 daga Northern Ireland Jacob Ryan a watan Janairu. Real Madrid na bibiyar ɗan wasan Bournemouth Dean Huijsen mai shekaru 19. Ipswich Town da Everton na son ɗaukar ɗan wasan Aston Villa a matsayin aro Jadon Philogene mai shekaru 22. Kuma ya kai cewa Tottenham ta sake nuna azama akan mai tsaron raga na Ingila da Wolverhampton Sam Johnstone mai shekaru 31. Tottenham na iya gabatar da ta yi kan ɗan wasan Denmark Patrick Dorgu mai shekaru 20 kan fam miliyan 30. Fiorentina na kokarin cimma yarjejeniya da Liverpool kan ɗan wasan ta daga Italiya Federico Chiesa mai shekaru 27 kan fam miliyan 50.8. Ɗan wasan Ingila Thiago Tomori mai shekaru 27 na son ci gaba da zama a AC Milan duk da kwaɗayin da Juventus ke nuna a kansa. Tottenham da Leicester City har ma da Bayer Leverkusen na kalubalantar juna kan ɗan wasan Ingilishi mai shekaru 22 Thomas Christensen. Ku kasance da mu a wannan tashar ta Hausa Transfer News. Sannan ku